Drama on the beats. Daddy, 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 daddy. Allah ne ya da wasu kona can na tarda suna so ne ta fada mu kuma na waka da kiɗan ga mu cikin fada sarautar so mu an kanada maza ku yi mana buɗa a gaban kuma dinga rawar lana kai na wata to ko mai jin kaushi sai zaki yayi kaho sannan za mu rubewa kai na wata to ko mai jin kaushi sai zaki yayi kaho sannan za mu rubewa yadda muke jin daɗi muke cusa musu haushi za su daɗe ba su zo ba dan mun yi musu nisa daɗi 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 wasu na haushin mu mun fi damun samu rabbana ya bamu mun fi wasu sun fi mu na fada la haula dogaro na Allah ba ni wasa da sallah ba a yi mini illa bari ba mu nufin kowa shari ne muku fatan alkhairi ko ma ku zama yadda muke jin daɗi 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 shi ya saka masa haushi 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 daɗi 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 ba za ka aikata komai